lokacin da duniya ke fuskantar barazana daga rashin tsaftar muhalli da taruwan sha. Arewacin Najeriya ma ba a barta a baya ba wajen fuskantar wannan barazana. Ciki kuwa har da jihar Sokoto dake da kananan hukumomi irin su Yabo da Silami waɗanda aka zaba domin su ci gajiyar tallafin da ake bayarwa domin tunkarar wannan barazana. Kungiyar GHI haɗin gwiwa da gwamnatin jihar Sokoto ke gabatar muku da shirin lafiya jari ce. Wannan shirin da zaku kalla a yanzu na ɗaya daga cikin shiraruwan da ake yi domin inganta tsaftar muhalli da taruwan sha wanda ke samun tallafi daga USAID. Makewayi ta shiga bata wankike hannuwa da omo da sabulu ba shi yasa ni mata magana wallahi mai gida mataka ta raina ni gaba ɗaya amma zan yi maganin rainin gida gari wani gida saurara ki jiya bare na ki tayi ba shekaran jiya da kinka ta wurin buki sadda ba kenan taro an kai garin ga kungiyar nan mai albarka ta GHI wani da sun kawo kungiyoyin nan na washe kawo su sun ka to sun ka tara mu gaba ɗaya sun ka jawo hankalinmu kan muhimmancin tsaftace muhalli da ruwan da muka sha na tabbatar da a ce kina nan da sai kin yi ta matsayi tsayi wani da sanki da tsoro hakanan nawa hakanan sannan bari ƙara miki wani abu cikin kwana na jikin wata magana kin ce wai don ba ta ta ahi abu ba shi yasa daka damu ne to saurara ki jiya da abu da baraka duk diyan ki na kuma duk diyan ta na yau an ka ce guda bai da lafiya da ni da ke da ta babu wanda adda hutu wallahi gaskiya hakanan to kuskure na Alhaji ka san yadda al'amarin yake amma insha Allah ba za a saki ba insha Allah in dai wanke hannu zai sa a zo na lafiya gidan ga dai yau da san dawo sai sun wanke hannu kafin su ci abinci sannan ni kaina in ni hito da makewayi sai na wanke hannu kafin dole lura da zan yi insha Allah haba ni da ma hatin ga habban su kullun na san ga hankalinku wuri guda kan ku haɗe da dai ku hana ni kwanan ga tashi ni kai tahi shago amma dai yau abin naka so ayi gidan ga son naka ayi argwagwaje gidan ga insha Allah kansa aka aikowa ko bindin nagi a'a na nagi aka dawowa da ma yau ni adda abinci ayi irin na shekaran jiya to shikenan sai na aiko insha Allah dawo lafiya Allah ya ba da sa'a da rai kowa lafiya tai wa dadi to barin mai ita ne mu wanke hannu da ruwa da sabulu bayan gama amfani da makewayi mu wanke hannu kafin cin abinci da bayan gama cin abinci muhallinmu lafiyarmu wannan kira ne daga USAID hadin gwiwa da GHI tare da tabbatar mutanen Amurka ga rayuwa har sai an hada ma kudi magana kudi kai da za a ci wai wai kana da kudi ka boye mallan Iliya kai ma ka zagoya ka ta ka to kana da lillahi wa inna
wala tukumi ne kashin gani haka ni an kai kuma yanzu kai ragin man ka da wayonka ka taho da ragin din ruwan da muka diba muna laluran yau da kullun ka shirgawan ga tutu a washi kore ka sannan bai ishe ka ba ka gama ka karsi haka da muna cikin ruwa dakanta shin mi a illan na to wannan na biya bukata ta ka to kana min wanga tono asiri haka da kai wallahi shina haihuwar da cutar kwalara akwai zawo da amai akwai cutar shawara kai in ai rashin sa'a wallahi sai a mutu akan haka da kai subhanallahi dakanta mi ka magana mutuwa mallan iliya mutuwa mallan to haka ba kashin muna haka kokari ba Allah dakanta shin ashe haka na ai ni ban sani ba ashe dai kai na rade ina cutar mutanen garin gana mu ban sani ka rade dai kana kashin mu Allah na tuba Allah ka sa su ya hemin to ka ku jara na yi ma alƙawari ko wani ne gaze aikata irin wagabaka dabi'a to sai inda ƙarfi na ya kai to da ku ka kyauta nagode kwarai mallan iliya to da ku ka kyauta mu gaisa ka gaisa da wa kai ma da ba mu gaisa wallahi ban gaisa da kai da wanga hannu haka yau Allah dai ya shirya ka ji kan ka inda ne ni Allah ya shirya ka rashin sani an kace ya hidare du to Allah ya samu dace ke lore ashe cuta ta muka diba muna kai gida muna sha wallahi don insha Allah ba shi dai na kawon ga mugun abu ba ke wanga mugun abu da mi yayi kama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ke Allah sharaba mu da amai da zawo Allah sharaba mu da kwalara amin ke dai kila ma shi ya kashi kakata yau da asiri ne ya tono gashi mun gani da idon mu ke wayan ga ruwa da muka dibo gaskiya ba su shawwa ga mu wallahi mu tushe su wallahi mu tushe su Cikar muradi ka gane hankali da kaya ba ka zuwa wajen cigiya mu daina kiyuya kashe kudanan sayan magani ga yaran manya dan kalili a cikin wuta ko sai bai ba ku bari in kuma zan zubo muku mana abinda fa Maman blessing ko mi ba kyau Maman blessing danda ni ina wuni ya kasuwa lafiya lokasuwa wallahi ke ga alhamdulillah akwai kankana ko ka kankana nan ko ba ni Allah masha Allah kankana dira 50 ma ka checi kai kai Maman blessing ina kai kai a ga ya zaka zube mun share gaban sana'a dan baka da mutunci dan gidan waki wallahi kwashe ta ya ko to har taro ne no ban kwashe na rike Allah ko yana ji ma kwashe ta wallahi ko kwashe ta Mama babai me ka? Eh? Zo ka gani yaro babu mutunci ya zuwa. Kai, wai sai ka zuba shi a raure da. Wallahi kwashe. Ado. Ewe, ga nan ruwa. Go, wani ya zuba shi a raure. Kai, wanda mugun abu ne za ka rabu ba mun nan wa. An kusa da yana da mutu na kaso ne ga. Wallahi kwashe ta koyin halaka ka. Wai ka yi laki ba. Kai dan gidan wa kake? Nan nan ba. Dan gidan kuwa uban ka sai ya kwashe. Na ran jira Allah kallaya. Ko to ya taru da kwashe ta. Kai, ni an kai. Baba ne wanga hadu mugu da yi. Wabu ke ka? Ya wa kuma. Me an ka faɗa min kalice? Ka faɗa min kalice. Ku da iya maza ba ga jama'a da kanya da iya wace. Wallahi bai kwashe ta. Wallahi bai kwashe ta. Wallahi bai kwashe ta. Ba ko me yasa ku kon kwashe ta? Kwashe ta wallahi. Bakin ciki na ku kai wallahi wallahi bai kwashe ta. Na lantar Allah bai kwashe ta. Wallahi ba ko yasa bai kwashe ta. Allah ta kwashe ta. Mamman bilasi mina na kawarwa. To saya kai. Na so ina ciniki. Kankana wurin dalami sai yaro ya zuba da shara ƙwarai an ce ya kwashe ya ce babansa shine ya ce mashi ya zuba da shara ni ko shara na wa ni ce ya zuba ta nan don ba garka kowa ta bane na ne ba ya mai wallahi ina ji miki ba kwashe kai yanzu ba ga mutunci ne ko ka ce kai ka na ce a zube nan garka wa ta ba ka san irin wanda cutar da ka zuba wurin gaba tana iya haihuwar mu mutane cutar kwalara kin ba ai asiki ba a rasa rayuka wallahi sai ka kwashe ke da bani da huska kamar an kone galam na ne da Allah ina ji ko kai magana ko ba ka wallahi ko ta hoye ta ruba a kwashe shara kai ta zo sai kun kwashi shara wallahi ko ka magana da kai wato sai ka mutu yayin hada mu wallahi ka sai na ga abin da kake yi ko kun ka hada mu mai kai ku kai ba ta ran ta ko kun ka zo ku tabu mai gari ya ba la na ku ya za mu samar wa kan mu lafiyar nan ta hanyar kula da salamu alaikum masu gidaje dan baba na garin kwami a kai ko daga gani na sai ba tambaye garin kwami yana nan na aje ma ina uwar ta ka take morawa da in hakke iso ina ta kokarin yin shara ha babal ka kike ga wannan a kai ma Allah wannan irin zama aje ta wannan gobe wannan irin zama bi ba ki gani dan baka ka ga wai ga kuka ne sai ga kwana nawa aje ne rashin ruwa na shi na ne ba ta kokari in ka kanta kwana ba babal ka ba ka ce bi a gane ta da alka hada min kuma ga yan na gani ina kokari na ne kokarin ne eh sai da kace ba wada min ka wurin gaisuwa gaba da tsiri ne rashin ruwan gani an jira na nake ya dan samu
rashin ruwa ina sai in dan watsa ban san ku da hawo ba wallahi akwai shi lalacewa yayi lalacewa wallahi lalacewa inna kuma ko rijiyar ta toshi rijiyar ta toshi to wa kuka jira ya gyara muku malka to bari in faɗa miki mu kan shi ya mu ke ga da bakin hango na mu har zuwa riyoje mu wallahi suna ba da ruwa saboda mi saboda committee gare mu me taro me sisi zama akai a gyara ba sai wani ya jiya ba gyara akai tsaf lafiya lau amma dai ko da haka baka tabiya ke saba da ita wani ai hankali yanzu yanzu dan zauna da yanzu na zama ani alkisa inda ta ga yanzu ha ba dai ige a ce kana cikin gidan ga wallahi ina cikin ha ba dai ige dibi gidan ga ka gani dibi ka gani dibi ko ga sharatar dibo ya ce dibi ka gani ina jin wa'ancan kwanna to shekarun jiya da aka yi miki ga wasu na ha ba dai ge nan da kake tsugune dibi wani tulin kashin kaza wurin nan eh ina tun ina ci nake zaki na fadu muwa kungiya kungiya community community mi aka yi kuma da kai dole na bancin dai duk kuruka kun bata min rai gidan ga ko wata bola albarka to bari in fada maka wallahi committee gare mu sati sati aka zama mai naira 50 mai naira 20 duk tarawa aka kaga in gwamnati ta yi mana wani abu ko wata kungiya ta yi mana wani abu kamar murtsace haka ko rijoyi wayanga wayanda aka dami wallahi da sun lalace babu mai ji hada karhi akai da karhe samarin shi ya mu da mazaje a tai a gyara mata kuma suna cikin gida suna masa abincin gyaran wannan aiki mu kaga ira muka shi ya mu dibi yaron ga da ne sani hori ga yanan ya fara dugu to ko ka ji riga da ajikinka hatta da karnin da take ina nan ya ishe ni dan bada da igi lahiyar da bai da na ina kare shi kare shi kare shi to gaskiya ni dai in ai hankuli bari in ta in samu ruwan ga Allah ki hankuli to shike mun ne dawo sai in ta ce majita mu zauna Allah ya sa kai wannan shawara da kai Allah sai ni sai ka dawo ke kuma bari kasanta ki kai ba dai kasanta ba wallahi in Allah ya so sai na sa dan igi yaro miki ha kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wa yanzu mutum ina zai sa kai ne wagga matsala ta hito wagga ta shigo wagga ta shigo yallo yoshi rashin hankali ya kama ka yaya za a yi zaka tuwa wurin ga babu wando koyo mama ta cinta ka ba ni kuɗin tuka tun shekaran jiya da na yi zawo ba wanki yallo ka riga ka san hali na riƙe al'amma ka daga mai wurin ga bana babban wurin dan al'amma ka ba na ki ba suwa na ki ba da kuɗin sabulu ba sabulu ba habdi dan ni mawdu ba ku san ciwon kanku ba ku mutum na ciwon gahi a ada mai wanga ku san Allah alaikum garbati wani Allah alaikum amin alaikum salam alaikum ya iyali ya jama'a alaikum amin alaikum salam kuwa da kuwa wallahi alhamdulillah alaikum ah wanga isu na ku tare shi yo isu isu dan dan kai ya girma kage baban ka ko ya oka tana lahi ku masha Allah ku alaikum wallahi garba to ni kwana biyu babu labarin yanzu da masallaci jiwa muke nace to bari in biyo in gani ko lahiya duk da dogona mun ba haduwa lahiya to kuma tun da nesa nace ke ka ta wada me kwa waro Alhaji Shehu dole in yi fada eh wai dan dan ka na uwa ta turo shi nan wurin ga wai kwana biyu da yin zawo wai tun kwana biyu da wai ta turo nan wai in sai sa wai in bashi kudin sabulu wai bancin ta riga ta san ban dade dawa ba wajen fido magani magaji ne da nake ma magana abunka da yaro wai na san duk cikin gida na san babu salga wai maimakon ciki ya tsaya cikin gida ya tutu sai ta uwar ta kwashe ta ta watsa shi bayan gida ya tashi kai kai ne cikin daji miciye sare abin da ke magana kane ne ma kanin shi magajin nashi wallahi zaka shi na cikin kwanciki ma asibiti amma da gudanawa wai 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 akan wancan gurbata tun ruwa wai kai hadda ciwon abun ga me yake kuma idanu su zama ruwa shawara shin wai kai in don Allah wanda a cikin galiya zai ina zan sa kaina kai kare da kakaf Allah shehu wallahi duk abin da ka sanar ta rabana na noma wallahi duk ya kare wajen bidan musu magani shin kai yanzu wallahi ko kuwa ta ina yi Allah shehu ina zan sa kaina mallam garbati wallahi dullahin kana duk kai ka jawo musu ga matsala wallahi kuma wallahi dole abin gonanka wallahi kudi ne za su kariya wurin lahiyar su Allah shehu kai ne nake dibi yanzu in samu sauki gare ka wagga magana ne abin da nake ciki na hannu fada ma alhaji ai kamata in samu sauki amma ka zo ka sabga ni wagga magana kuma yanzu ai dun lahe kana eh mallam garbati kana da hanho cikin gidanka shi in hanho ga ya lalace misa ba ha gyara shi
ai kai ka unhwana da shi da hanko cikin gidanka don ya lalace ka taje kuna diba ruwan tafki kuna sha gurbatacci eh sannan ka ce shara wata kama ku eh sannan bayan wannan kaka za a yi a ce da kai da iyalinka wai ba ka da salga cikin gidanka mallaka garbati wai sai ku hinta da kai da iyalinka kun ta hidaje kun yi kashi barkatai wanda ka san bai dace ba Allah ya shi wani kai da wagga magana taka ni ban sa abu ba wasu sun ka kawo sun ka sa sannan ya lalace kuma kace in ta in gyara ai matsala kenan ya kamata ka gane cewa wanga hon unhwanin ku eh in kuna da hon kuna diba ruwa masu kyau kuna unhwani da su ba gurbatacin ruwa ba ai kun kare kanku daga kamuwa da shawara kenan ko ka san da wannan kai bari in baka shawara wannan garbati kai koyi wa da kun kai shi wanda mutanen shi musu kai mu jama'a shi mu wanda sun kai wannan hon hon tsayawa sun kai bayan an shi sun hakula da shi wanda kowace zarka naira biyar aka ba su a diba bayan sha ba a komi ba mun barin awaki store ba mun barin dabbobi store wurin nan ba a kashi kusa ga honhon nan don ɗaya ka a kamu da shawara to kai Alhaji Shehu shin wagga magana da gaggawa ka ambaci cewa sanadiyar shan gurbatattun wannan kwallaren ta kama wani to wai kai abin da take tambaye ka shin wangar bayani da haka yayin yanzu shin wai karatu ne kai ko ku wani hoda ma wadanga abuwar ka azo sarki mallan garbati karatu ko karatu ne dan babu karatun da ya wuce kungiyar nan ta GHI karkashin USAID to jami'an su na tona sun ko wayan mu da kan wanda za mu unhwani da ruwa tsaftataci don mu sha mu samu lafiya ga cikin mu sannan abinda sun ka ba mu shawara cewa duk kohon da an ka ce gwamnati ta yi mana ko wata kungiya ta yi mana ko wani ma ya zo ya yi mana gashiya to mu kula da abin mu namu na unhwanin mu na wai in baka sani baka sani ana ku sani yanzu sannan sun ka ba mu shawara cewa kan mu bari awaki ko wasu dabbobi su yi kusa ga honhon nan su yi kashi ko mutane su yi kashi kana jina ina jin ka Alhaji don ɗaya mu kare kan mu da wagga shawara ya don Allah mallan garbati don Allah ka diba ka gani nan ko garka ka don Allah diba ka gani nan jiji can shara nan diba ka gani saboda Allah wanga abu ina yadda ce harkar ya taro Allah yanzu ka dibe ni da ni da dana Isu wallahi kadiba wallahi babu inda muka zuwa yanda lura baya cikin gidana saboda Allah ina baka shawara don Allah ka gina salga cikin gidanka ka a wallahi babu komai da duk ubangiji Allah zai wallahi amma ka san wani abu ina jin in Allah ya nuna wagga shawara ka ban daga nan kana dagawa wallahi zan bi makwabta mai taro mai sisi mai naira guda duk mu hada to alhamdulillah mu to mu gyara hon wannan alhamdulillah amma dai Alhaji ina jin ka hanka wuce wallahi gidan nan babu abun azabi a to in don wannan ni ka sani ni wallahi duk in dai kayan na'am da wanga magana ta GSI nan wallahi ni alhamdulillah na'am ban san iyaka ba ya ka jiya to zan aiko maka ni yanzu ma magana kwano ko na ba ta so ba za a aiko maka buhun masara Allah shi ma albarka da 10,000 Allah ba dai ka da GSI ba to alhamdulillah wallahi Allah ya yi assalamu alaikum to yayi mu za mu isa gida Allah shi biya to amin za mu isa Allah shi biya za mu isa gida wallahi ka kanta yanzu duk wurin da ka wadi sai na share shi to haka wallahi sai ya koma Allah a kula nagode na ba mu shawara na don mu kula da kanmu babu komai assalamu alaikum sai anjima ai samun ka albarka ta gar da ka taho rawani ya taho a daidai gurbi ne ko da ko an kiya bale ma an yadda ga hakimin da Allah ya ba mu hankali ya kwanta muna hakimi dan kware irin albarka irin gyaran aure da sallah hakimin da yan gari ka yabo hakimin da baki ka yabo hakimin da makiyaya ka yabo hakimin da manoma ka yabo bin na gaba bin Allah jama'a kowa ya saurara kowa ya saurara hakimi na da jawabi yana da magana hakimi zai yi mana magana kowa ya shi ya kama abin da ya dan samu Allah shi baka iko ka wani ina Sanusi Allah shi take ka to yanzu alhamdulillah kaga ga jama'a nan sun taru da dattijawa da dukkanin mata da wanda ya kamata su tona bakin fada wanda haka shi to yanzu sai ka to kamar idan mana jawabi na abin da ka faɗa min dan saboda su saurare ka su ji abin da ka kawo min nan gaban fada Allah shi ja da ran hakimi amin ranka shi dade kamar yadda ni ma bayani kowa ya sani cikin karkarar ka da ni da hannu zaka mun to kanmu ta mu gudun muwa ga ƙauyen gana mu don ganin cewa mun kyautata muhallin mu kuma ai abin Allah ya da ni da hanna muna zagayawa can wajen ɗan hibi sai mun ka ji hayanan ranka shi
to da can ba mu tsaya komai ba sai mun kai inda muka tuko da mun ka tai bakin kasuwa kan haka ya ka gan shi nan gashi nan ne alako shi mun ka disko daya turo dan danai da shara ya kawo ta nan bakin shagunan su nan bakin kasuwa tuswa kai ci shagun muku ɗan laka kai ci ka bala kai ci ka da cewa a faɗan ma duk wanda aka faɗo maka duk wanda aka faɗa mu yace in ji shi kai tun ga wanda kai canka bala Allah shi tamma ba a kuma hato da hakimi gashi nan ka gane shi nan baki shaku shi kai ba kuma to tunda abin ya zama haka to mu tuhu wannan mu faɗa maka da na tabbata duk lokacin da an kawo magana wurin ga ana to kamar kunyi daidai shi kai ba ka magana ka taho kai tsaye ana ta magana na ci maka don Allah ka bar ta ina ni bari ma in koma cikin jinsin mudiya kai kai ina kai kana kato kana hawa madaurin zane koma cikin kai abun har ya kai haka zai koma da kai da kake to ni ga wani nan yanzu karan ko ina din samu sanyi sanyi Allah shi take ka ina da magana magana gaskiya tsakani da Allah in don share ni na azama yaro idi share ya kai mai tsuwa kuma tsakani da Allah ba ni nace tsuwa gaban shagon su ba ƙarya shi kai Allah ya make ka wallahi babu irin cin mutuncin da bai muna ba da mun kace ka bai gari ni ka hudi haka nan ka ba bai ka kuma muna wori ran kai rade wanga mala Hausar kai mai magana ya ta batuna ta huwa ya haba garin su na kai ka kai ka kai ta ba kai hankalinka kuma gaban hakimi na haki bala eh wanga da ka gani da shi da bai da Hausa da kai da Hausa to ni duk ɗaya kuke gare ni wannan haka yake wannan gaskiya ne saboda shekara ta 40 garin ga ba a taba kanin ƙara ta ba amma kai kullun sai a kanin ƙara kana ka ta da ita ran kai dade duk da dai batun diya maza ake yanzu haka da ya buge ni sai da kunkuru na ya sa matsala yanzu haka sai na sai mantaleta na ba suwa an shafa mini wash Allah shi da make ka maganar mushin da an kai yan kusan na suka mutumin cikin gida nace yaro ya tafiya to ai wanga ba wani abu na ba shekar ta ka fa zalufi bala yan kusa jama'a gaho da kawon ga al'amari aiki na suka yi na Allah da Allah wannan haka shi Allah saka musu da aiki ba honin sa su ba sannan ba abin su ko sisi su sun ka ga dama sun ka bada kansu ga wagga hukuma ta GHI domin ta koya musu wadanga abubuwan da suka to suna gwada mana na garuruwan Allah saka musu da aiki saka musu da aiki saka musu da aiki kowa ya san tsaftace ruwa a sha su yana da kyau sannan kowa ya san a tsaftace muhalli a gyara wurin zama yana da kyau gaskiya ne to a sheku wanda duk ya raga musu ya raga mana wanda kuma ya ci mutuncin su to mu ya ci mutunci saboda haka abinda nake so in faɗa ma bala ban yadda da wanga abinda kai ba saboda haka dole in yanke ma hukunci daidai da lahin da kai an gama an huta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un don Allah da Annabi Allah shi da muke ka don Allah ayahe wallahi kuskure bayyana don Allah ayahe na Allah shi da muke ka kuma sannan kowa na mai garin garin ga namu mutun na mai tausa al'umma dai don Allah da Annabi ayahe wallahi ba a sake wa kuma duk wanda adda irin wanga halaye na don Allah ya bari ya bada wanga gudunmuwa ina kike bala kai mai da hankali ina kike bala hakki ba da hankali ba da to saurara ka ja ana hoya he maka to Allah shi amma ho sai ka tabbatar da an sai agwa shara to Allah shi hankali kai kai ka zabla zabla hankali kai kai ka kai sai ba su hankali saboda abin ga da kai jama'a ku hoye di ba mutanen ga abin da suka yi muna suna hoyi na don taimakon lahiyar wanda haka ko ba haka na ba su wato jama'a ka tafi kana ji bala kamar yadda kun ka ji hakimi yayi bayani mun dokan mu kanmu wagga kungiya da kun ka jiya ta GHI kwarai daga tana koya mana yadda zamu yi mu kula da abubuwan da gwamnati ta yi mana Allah saka mu da hayi misali rijiyoyin da an kai mana na murtsaci mu ko an kai mana su don amfanin mu kwarai ya kamata a ce mun mai da hankali mu kula da su yara da aka sakowa suna hitowa suna tutuwurin nan ko ku sani tutu wurin nan shi ha kawo mana cutar kwalara amai da zawo gada kuka Allah ya kashe mu Allah ya gama mu a ce mu kula da tsaftar garin mu mu kula da tsaftar jikin mu ko je na kulo sannan akwai abubuwan da aka faɗa muna waɗanda ya kamata a ce mun sanar da ku akwai muhimman wurare guda biyu da ya kamata a ce mutane suna wanke hannu masha Allah wuri na farko in mutum ya shiga bayi to in ka hito ka sa ruwa masu tsafta da sabulu ko omo ka wanke hannunka da kyau shikenan ko saboda ka dauke cuta ka kai baka kware kware wuri na biyu kuma in za a ci abinci a tabbata wani kuma da ruwa wannan haka yake
in akwai wani abu wanda zai taso wa nan gaba in mun ga cewa hukuma ta faɗa mana insha Allah za mu dawo nan mu muka ta alhamdulillah ina Sanusi to jama'a kuna ji musamman ina kungiyar mata to kun da ji abin da aka yi kuma daga yanzu ina son ku sani ku ka kun zama wakilai ga wanga al'amari mata ku ba gida mata a kula a shiga gida gida lungur saku a faɗa mu matan mu to su fa share gidajen su sannan in za a shan ruwa a tabbatar da an tsaftace su mata a kiyaye ko ba haka ba sannan ina jama'a ta abin da nake son ku sani daga yau wanga al'amari ya zama doka yayi daidai wannan ko ba haka ba shawara ba sannan na biyu na amince kamar wanda sun kace to a tashi a hada kungiya wanda za ta tara tarosisi domin mu kula da ayyukan ga gwamnati muna in sun ka lalace mu gyara ko ba haka ba kun ga sanda duk gwamnati ta koma yin wani aiki to sai a tayi awawa su can mu kun ga dai mun kula da namu jama'a kowa ya kokari ina lima abu a ruhi muna taro da addu'a tsaftace ruwan shanmu a wanke hannuwa da kyau kyauta lafiyar iyalinmu wannan kira ne daga USAID tsaftace ruwan shanmu